shine shugaban tafiya. Batulu sayyida dole na soke zuhuriya. Anan nake buƙatar in tsaida nazarina domin rishin ilin ya mamaye zuciyana. Abuwan da ke ta nema sai da hasken ido na injin kasoki yarje ni na ganki hashimiya. Batulu sayyida dole na soke zuhuriya. Salli ala muradil qalbi Muhammadina, har alihi sahabbai mai san su ba shi gona. Har adiya asanya dan su nake ta murna nake ta ambatan shamsu zahidin surayya. Batulu sayyida dole na soke zuhuriya. Nace fa yar gidan Salisu sayyida azima, wasu kuma su ce Fatima duk ana faɗe ma. Yarje da wanga waka da na yi miki na matasa ta zamsilar gani ki sanni zamzamiya. Batulu sayyida dole na soke zuhuriya. Batulu sayyida dole na soke zuhuriya. Batulu sayyida dole na soke zuhuriya.